Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka inda muke kawo muku sharhi dangane da wasu fina-finan Hausa. A wannan karon sharhin namu yana fim ɗin Wata Shida ne wanda ƙaƙaƙaƙa soyayyar Ɗahiru da kuma Zahra na shirin aukuwa duk da akwai wani sarƙaƙiya da yake shirin faruwa. Zahra ta fara son Ɗahiru ba tare da ita ma ta san cewa son shi ne take yi ba. Haka Ɗahiru shi ya bayyana mata duk da a salo na raha da wasa ne ya bayyana mata. A iya cewa salon da ya bi wurin nusar ta da tsabar soyayyar shi ba lallai ta iya ganewa ba, duk da kakarta ta bayyana mata cewa ita ta ga soyayya da tsananin ƙauna, kuma wannan lamari ta gano shi ne daga cikin ƙarƙashin zuciyar Ɗahiru, inda yake ainihin bayyana mata ainihin soyayyarsa a kai tsaye. Turƙash. To a inda Zahra ita kuma ta fara tunaninsa da kuma begensa ba tare da ta san cewa wannan abin so ne ba, inda da ya yi nisa da ita ta ji abin babu daɗi. Ƙawanta dai ta gano cewa Zahra fa ta faɗa tabbas son Ɗahiru take yi, amma fa ita kanta ba ta fahimci hakan ba. To ƙaƙaƙaƙa mai ke shirin faruwa? Shin Zahra idan aka haɗu a Kadunan nan za ta amince da Ɗahiru? Domin kuwa haɗuwarsu a Kaduna tabbas ne, domin shi bai san inda za ta je ba, ita ma ba ta san inda za ya je ba. Don haka kuma kamfanin da take shirin zuwa domin samun wani abun, to kamfanin na babansa ne. Tabbas idan har ta je kuma na kowa ga shirin da ya yi na yadda ba za ta yi nasara ba in ta je, to alƙalin wasa kuma Ɗahiru ne. Kun ga nasara ya tabbata ga Zahra. Zahra za ta yi nasara matuƙar aka je aka fito da kamfanonin da za a zaɓa, sannan kuma ya bayyana soyayyarsa. A yayin da ya bayyana soyayyar tasa, shin Zahra za ta amsa ne ko kuma za ta tsaya nawa? Ina ganin cewa ba za ta iya bijire ma buƙatar tasa ba, domin kuwa muddin ta bijire ma buƙatarsa, shi ma kuma zai janye daga aikin da yake yi mata. Da haka kwaɓanta ya yi ruwa kenan. A ta ɓangare guda inda kuma Nelu da budurwar tasa wato 'yar Nakowa inda baban Nakowa ya bayyana cewa muddin fa yarinyar nan ta ƙara zuwa gidan nan, to a bakin auren maman Lelu, inda ta je ta roƙe ta shin za ta haƙura ko ko za ta ci gaba da zuwa gidan. Haƙiƙa dai abin da yake a zahiri an ja katanga kenan tsakanin Lelu da wannan yarinyar. Duk da ba abu ne mai yiwuwa ba ta iya haƙura, za ta yi dukkanin mai yiwuwa ta yadda za ta iya ganin Lelu, amma fa an cutar da zuciyarta inda take ganin cewa komai zai iya faruwa da ita na daga bugun zuciya ko wani abu. Ga dai shi kakan Zahra ta gama zamanta kuma ba ta samo komai ba, inda kuma ta ce ma Nakowa ya fa amshi wannan soyayyar, muddin bai amshi wannan soyayyar ba, babu shi babu ita. Shin me ke shirin faruwa? Shin zai amshi wannan kaye da ya sha, ko kuwa shin Zahra za ta so shi kamar yadda muke tunani? Shi dai ya ce tuni yake son ta, kuma shi ashe matan aure ya gano. Lallai kam akwai
sarƙa a wannan fim. A ci gaba da bibiyan fim ɗin Wata Shidan domin samun fita da